ya tafi amma idan an gama daidaita hidima. Khadimul Faidah Alhaji Ibrahim mai hidima ga musulunci sannan ga bawan Allah. Shi ne dogo wata hidima da taro nan yakan tsaya, sannan shi ya fara kafa zawiya da kungiya. Tijjaniya na ziyartar su domin na sanyaya, ya fara kafa kungiya zawiyoyi Tijjaniya, sannan akwai masa ziyaro domin a haɗu guri ɗaya. Kuɗinsa ba wani abu ne, baya rowa ko yaushe hannuwansa a sake ne. Akwai karamci akwai mutumci, kyauta ma da halinsa ne, baya rowa hakan fa ne, kyauta ma ya halinsa ne. Alkhairi da hidima duka wannan aikinsa ne. Duk mai bukata idan ya zo gare sa duk sai bai musu, idan ya sa in ma bai san sa ba ya kan musu, idan ka zo baya musu, alkhairi ya kai musu. Mai hidima da hakuri duk halajin na san baka musu. Khadimul ɗarika komai dan aka tuni, komai dan aka ci sami da Allah za a yi shi ne, da ƙarfin ci za shi ne, baya tsayawa kwani-kwani, sai da ƙarfin shi ya kare aka ce hidima ne. Ko da kuwa kai masa batanci wannan maruwan gane, inda gurin damtawa ne wannan aikinsa ne, kyauta ma halin ku ne, wai ni dai ya kake ne, mai hidima ga musulunci alhaji kai. Sheik Dahir na Bauchi
ta Allah tsare na koyaushe ne, sannan ka ƙara mani lama gudun baitukansa ne. Ni ce muhibbat koyaushe ne, wato zara umi ce ne, ni ce da rai